Tofa ana wata sai ga wata yanzu Aminu Tawon ya fito ya yi kaca-kaca da 'yan Boko Haramun akan irin wannan hari na ta'addanci da suke kai ma mutane suna kashe su babu gaira babu dalili. Abin da ya ɓata ma Aminu Tawon rai shine inda yanzu haka wani ɗan Boko Haramun ya fitar da faifan bidiyo inda aka yi hira da shi a gidan talabijin inda yake ma gwamnatin Najeriya gargaɗi cewar lallai ta ce su tuba su daina wannan aikin barna, to don haka alkawarin ta ɗauka ta cika musu, inda kuma gwamnati ta ɗaukan musu alkawari cewa duk wanda ya tuba za a ba shi jari sannan kuma za a sai mishi gida. To amma kuma wannan abu da aka ɗaukan musu na alkawari lalle ba a cika musu ba, to sanadiyar haka suka ji haushi, su ne 'yan Boko Haram yasa suka fito suna ma gwamnatin Najeriya gargaɗi lalle idan bata cika musu wannan alkawari da ta ɗauka ba to lalle za su koma daji su ci gaba da harkar ta'addanci. Inda Aminu ne ya fito ce yanzu dan Boko Haramun shine har zai zo yanzu a Najeriya ƙasar nan tamu ya fito yana gwamnatin Najeriya gargaɗi, wanda kuma abubuwan da suke yi a ƙasar nan sun ce dan Allah suke yi, alhalin kuma kowa san cewa ba dan Allah suke yin wannan abubuwa ba. Babu ta yadda za a yi ka kama mutane ka kashe su sannan ka kama mata ka yi musu fyaɗe amma kuma daga baya ka ce wannan abubuwan kana yi dan Allah ne. Ya ce to yanzu tunda sun riga sun tuba, idan dai dama duk irin wannan aikin barnan da suka ce dan Allah ne suke yin shi, to yanzu da suka tuba shi ma ai dan Allah ne suka tuba, to ya kamata ko da gwamnatin Najeriya bata ɗauki wani abu ta ba su ba, to lallai ya kamata su haƙura tunda har dan Allah ne suke yi. In ko ka ga ba su haƙura ba to lallai ba dan Allah suke ba. Inda Aminu Tawon yake shiga ba ta ne yake fita ba. Aminu Tawon dama kowa ya san shi lalle mutum ne mara tsoro, wanda duk wanda ya abin gaskiya Aminu Tawon zai zo ya ba masa, sannan kuma duk wanda ya zalunci ko ya abin da ba daidai ba Aminu Tawon zai zo ya raba masa. Idan ba ku manta ba a shekarun baya da suka wuce akwai wata waka wadda Aminu Tawon ya fitar inda ya zagi shugaban ƙasar Nijar. A wancan lokacin wannan waka ta jama Aminu bakin jini, inda mutanen Nijar suka fito suka dinga zagin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A wancan lokacin ma har aka kama Aminu Tawon inda ya sati biyu ba san inda Aminu Tawon yake ba, sai kuma daga baya Aminu Tawon ya bulla inda ya ma mutane bayani filla cewa lalle an kama shi ne sanadiyar wannan waka da ya, amma ya ce shi wannan waka lalle ba yanzu ne yi ta ba, ya yi ta ne tun a shekarun baya kamar yadda ya faɗa. Amma duk da haka mutanen ƙasar Nijar sun ce lalle su ba su yarda da wannan ba, cewar wannan waka sabuwar waka ne. Duk da lokacin da wannan waka ta fita Aminu Tawon ya ce ai ya riga ya tuni tun a shekarun baya kuma ya riga ya tuba, amma makiyansa suka ɗauko wannan waka suka dawo da ita ba suka sake yanko ta suka kunna domin wannan waka ta ja mishi bakin jini, kuma haka aka yi wannan waka ta ja mishi bakin jini har ta ja aka kama shi a wancan lokaci. Amma duk da haka dai a wannan lokacin Aminu Tawon ya fito ya ba 'yan ƙasar Nijar haƙuri, inda ya ce lalle su yi haƙuri duk da dai wannan abun shi ya riga ta wuce ne aka dawo da shi baya, amma wasu za su fahimci abin da yake nufi, wasu kuma lalle ba su taɓa fahimtar abin da yake nufi ba, tunda dai kuskure an riga an same shi tun a farko. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. A wannan bidiyon ne za ku ƙara tabbatar wa kanku cewa 'yan Boko Haram su da kansu sun san ba aikin Allah suke ba, ba aikin addini suke ba, su ba musulmai bane, suna yi ne dan aljihunsu don biyar bukatarsu, suke kashe mutane, suke hana mutane zama lafiya, ba wai dan sun yarda da cewa addini suke wa aiki ba. Amma ku tsaya kalli wannan bidiyon, ko sabo ne ko ba sabo bane, mu yanzu ya zo mana kuma yanzu ne muka samu lokacin da za mu yi sharhi a kai. Kuma gashi yanda aka rike ku ba kula da ku ba, aka ce gwamnati zai baku gida, zai baku mota, zai baku jarin kasuwa, har yanzu ba mu ga komai ba. Wallahi ni kan ba zan boya kowa ba, har ga Allah ni gwara mu jeji ma yanzu inda suna na Modu M ne, farkon mutum wanda suniyar jejeniya da gwamnati ya yi saranda. Kuma yanda muka yi magana da su ba haka bane, na hakan nan kan gwara mu jeji. Saranan da muka yi muka dawo, muna so kasar mu ya samu lafiya, muna so duniyar mu yayi lafiya kalau, amma ba su horo ne a kawo mu ba. Mutum mu ba cika mana alkawari ba, abun ba zai dadi ba. Mu muna so mu zanna lafiya ne a kasar gaba daya. Yanzu haka ni da nake magana da bakina, akwai shugabannin da nake magana da su a waya, muna magana da su. In masu turakin suna ji, muna magana da su akan suna cewa kuma gashi yanda aka rike ku ba kula da ku ba, aka ce gwamnati zai baku gida, zai baku mota, zai baku jarin kasuwa, har yanzu ba. Wai a Najeriya a ƙasar nan ɗan Boko Haram wanda ya sa wa mutane bom a kasuwa, ya sa wa mutane bom a tashar mota, mutumin da yake yanka mutane ya jefa su a rijiya, ya je ma mutane fyaɗe ya tada gari,
wai a ce an yafe masa ya dawo cikin al'umma ya ci gaba da rayuwa, amma saboda gwamnati ta mai alkawari bata biya mai bukata ba, wai shi yake fitowa gidan rediyo da gidan TV yake wa gwamnati barazanar cewa daji ya fi mai, shi in ba a biya mai bukata shi ba zai koma daji. Ku ce wai akwai hukuma ko in ce akwai gwamnati a ƙasar nan. Abin da yake ban mamaki da maganar dan Boko Haram din nan shine, kai da kace aikin Allah kake yi, kamata yadda ka shiga dajin nan ka kashe mutane ka yadda dan Allah ka yi, idan ka tashi tuba za ka dawo gari ka ce gwamnati ta yafe maka, ai don Allah ka zo ba don ama wani abu ba. Amma ku gane cewa ba aikin Allah suke ba, dama aikin kuɗi ne. To tunda sun ce wa gwamnati sun tuba ba za a ba su kuɗin ba, to za su koma su ci gaba da ta'addanci suna neman kuɗin da ƙarfi. Jama'a idan za ku tashi mu kare kanmu, ku tashi mu kare kanmu, kowa ya mallaki abin da an zo mai shi ma iya da abin da zai kare kanshi, wannan shine gaskiyar magana. Amma Boko Haram ba kungiyar addini bane, kar wani tsinannen kafirin dan Boko Haram ya dinga danganta kanshi da addinin musulunci yana zubarwa addinin mu mutunci. Kuna yi dan aljihunku ne. In don Allah ne yau gwamnati ta ce ta yafe muku kun dawo gari, ba za ku ce kuna buƙatar a muku wani abu, dama dan Allah kuke yi, sai kuka fahimci abin da kuke akwai kuskure akai kuka ce kun tuba, to bai kamata mu ji wannan magana daga bakin ku ba, tsinannu la'anannu.